san ka kara mini sayyidul anam. Na imauta san ka kara mini sayyidul anam. Zuljalali ubangiji makagina, kai na roƙa rabbi haska kirjina, zan yaban ɗaya wanda shi nake kauna. Ya ilahi kara narka na asansa zulkiran, kai salati rabbi gun masoyina, mamuda abin tunan tunanina, alai da sahabi masoyana. Shakti taliji ya libar hama gausul a azam. Kafin na wuce na gaida maulana, shi ne ɗan Fadima murabbina. Baban Ahmad ka kama hannuna, ka kai ni gaban Muhammad Rasulillahi al'azam. Assalamu alaika ya amintacce, na zo ni gabanka ya wadatacce, kara mini sanka ya kaɗaitacce. Buri na kai kira na ji ka na ce da kai na'am. Tunani na kanka duk na kare shi, duk motsawar bugu na numfashi, hangenka nake ya zoci ba fashi. In na yi duba zaton ganin ka nake sayyidul anam. In na yi tafiya zato nake kullum, zan sadu da kai domin ina halin kunci na rashi da samuwar kallon fuskar ka zahirin ka, yarda na kalle ka ko anan. Gashi dona jira yake shi ma, burinsa ya ganka ya abul umma, kukan da yake fa har yana kyarma, burin da yake ya ganka tun ɗazi jiran da ya yi kinan. Halin kunci idan na sa kaina, a rashin kallon ka ne masoyina, yaya hijabin da ke idanuna, kin gan kai kara kallon ka ta haka marganin ranan. Aikin lada idan ina yi ne, na yo ne don in ɗan kusanto ne, a gare ka na fadar ka ce ni ne, yarda da ni Mustapha a fadar ka ta ce zauna a nan. Sako kuma dole ai na kyale shi, dan Ahmad kai hani da aikin shi, to na roƙe ka ƙara kore shi, kar ya sani na barka ya ma'aiki in kankame ka gan. Ni bukata ta rasulinar kani, in zamo maye sannan majanuni, amma fa na san ka ya bulkauni, in nan narke na kare akan kaunar ka zulkiram. Ahmadu babu wanda zai zo ma da bukatar da duk yake nema, in ya zo gunka dole zai sama, balle ni naka wanda san ka kadai na rike shi kan. Ni ba komai nake bukata ba, karin kaunar ka ni nake duba, ita za ka daɗe ni ba da geji ba, ko za ta kashe ni ba ni kome ma za ta mintamu. Na ɗimauce ni kawai abin nema, a guri na san ka sayyadul umma, ni har abada a kai nake fama, da mini san ka sayyadul kulla habibu zulkiram. Ya amintacce habibu kamani, cikin kogi na san ka jefa ni, annabi in ka saka ni kyale ni, insha in wanke dattin da ya tare mun anan. Baban Fatima a gaida kai gwarzo, sarkin abuwa rasuli yau na zo, kai muna buwa da kanka in furzo, baitoci baba da dina yau maka sayyidul anam. Dan batuli ka kara haska
kirjina in maka baitin da ya fi sanin kaina kai albarka cikin kasiduna hanani na yoriya cikin baitocin ka zilkiran mayi mai shafa laifukan bayi sakamar Allahu lokaci yayi annabawa ma da kai suke koyi to balle ni da ba dan uban kowa ba zilkiran anan zan dakata da begena in kun ji kure cikin kasiduna ai ni madugun nabi sunana to ni ba malami ba tamkar ku bare na zama imam